ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun sababbin shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum ya ƴan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Sannan dan Allah in baka yi mana subscribe ba ka taimaka ka danna mana alamar subscribe domin samun sababbin ayyuka namu, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan bidiyo za mu yi bayani ne akan yadda za ka saita hoton da kake so, ko naka ko na budurwanka ko na matanka ko na ɗanka a cikin fuskan wayanka. Ta yadda ake fuskantar waɗansu matsaloli wanda in ka saving hoto a fuskan waya, wannan hoton baya tsaya seti, sai ya dinga tsaya rabi a can rabi a nan, baya nuna ma complete. Wannan bidiyon za mu yi bayani ne yadda za ka sa shi direct ya fita maka full yadda kake so. Ku biyo mu domin jin wannan. Na farko dole za ka nemi wani application a cikin Play Store. In ka buɗe Play Store za ka rubuta sunansa wallpaper setter. Idan ka rubuta haka sai ka danna searching. Idan ka danna searching zai nuno ma application ɗin ga sunan kun gansu, sai ka danna na sama shine. Idan ka danna sai ka yi ƙoƙari ka danna installing. Idan ka danna installing ya gama successfully sai ka buɗe sai ka zo waje ka nemi yadda wannan application ɗin yake. Yace misali ga shi a ƙasa nan kusa da WhatsApp, sai ka danna kansa wallpaper. Idan ka danna kansa zai nuno maka wasu wajaje dai guda uku kamar wannan ga sanan dai, ga image, ga color, ga collage. So abin da na farko wanda za ka yi shine za ka danna image. Idan ka danne zai nuna maka wani abu kamar wannan, za ka danna allow. In ya nuno ma allow sai ka gangara ka zaɓi wannan shi hoton da kake son sakawa a fuskan wayan naka wanda kake so ya fita da girmansa. Idan in ka gangara ka zo ka nemi ka samu wannan hoton, a misali sai ka shiga nan ga hoton da nake son na saka, sai nuno ma sai ka danna kan hoton son ɗaya kawai ka taɓa shi, sai ka taɓa kan hoton. In ka taɓa shi zai nuno ma wani abu kamar haka, sai ka danna OK. In ka danna OK nan ma za ka danna OK saboda farkon yin ka ne dole zai nuno ma wannan instructions ɗin, amma ba damuwa ba ne. Sai ka danna OK. In ka danna OK ka sake danna OK, ga sunan dai. To in ya nuno ma wannan ka ga yadda ya nuno hoton ɗin full. To in kana son hoton ya kasance ya ɗan fi wannan girma ko kuma ya ƙaru ya cika screen ɗin yayi yawa, yayi kamar tiles da yawa haka, sai ka danna ga wani abu sun rubuta next a gefen setting, sai ka danna kansa. Ka ga yadda yayi hoton ɗin ɗaya sama ɗaya ƙasa, ga sunan dai. In baka so wannan sai ka sake danna next, sai ka ga wannan ka ga nuno ma hoton nan ga sunan da yawa a fuskan waya, sai ka sake danna. In baka son wannan sai ka danna next. Ka ga yadda ya nuno ma hoton mai tsayi, yayi tsayi sosai. In baka son sai ka danna wannan, wato wannan shine normal size. Ka ga ya nuna maka ga ma screenshot na wayanka, ga battery ya nuna sama, ga su button na press na back and home. So idan wannan kake so, da farko abin da za ka yi sai ka danna apply. Idan ka danna apply, yadda kake son hoton a fuskan waya ne ko kuma a fuskan screen ne na lock screen. To in fuskan waya ne sai ka ƙoƙari ka danna home screen. Ka gani zai ɗan processing ɗan lokaci kaɗan, ka ga ya gama kenan. Ka ga ya nuna maka sama wallpaper has been set. To sai ka dawo fuskan wayan taka. In ka dawo fuskan wayan naka sai nuna ma hoton ka shi ne ya nuna full, babu alaman wani rabi ya rage ko kuma wannan. Gashi nan dai nan waje full yake. Sannan baka yi mana subscribe ba, don Allah ka taimaka kai mana subscribe, muka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi ƙoƙari ka yi mana sharing don Allah. Mun gode. Ku kasance tare da mu a wannan tashar na Hausa Technology domin samun waɗansu sababbin shirye-shiryen namu ta yadda zai ƙawatar da kai kuma zai taimake ka sosai wurin amfani da wayanka ko kuma na'uranka. Mun gode sosai.